Shin kana yin wannan kuskuren ko kina yin wannan kuskuren game da kuskuren fahimtar tasawuf sufanci? To wannan ilimin zai kare ka daga wannan kuskuren baki ɗaya. Ku biyo mu ku saurara ku ji. Wallahi ni da kuke kallo rana a gurin shehu na koyi ziyarar waliyan Allah. Alhamdulillah. Da wannan abun baya cikin layi na ban ma iya ba. Amma zamana da shehu ne linkaya na koya na iya. Kuma ba za mu manta ba riguna da muke rabawa a lokacin maulidin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allah shaida ne na koya ne a gurin rigiri ina ga duk inda da sai na faɗi wannan kan hakuri ko kamar na rigiri ka samu ai ya isa a iya rayuwata da nayi da shehu rigirgi ni na sai rigirgi ba mai kuɗi bane a iya ni sani na amma ku duba tafiyar rigirgi a Najeriya babu wani wuri da yawa rigirgi nisa ina kalubalanci koma waye a Najeriya musulunci a yanzu ba mu da malami mai fara a rigirgi billahi allazi la ilaha illa huwa inda akwai wane da shi a zage shi ba zai fushi ba a cirkule shi ba zai fushi ba shi kullum a fara yake ko bai kai masa fara yake wannan shine rigirgi da Annabi Muhammad ya yadda ya ji kunyar shehunai ya yadda ita limamai ya yadda ta yan boko da ma'aikatan gwamnati amma ice jinin Annabi Muhammad dole ne sai an ware musu wannan kayan nasu duk da cewa yana halin rashin lafiya wasu ma ban san rigirgi ba shi lafiya ba sai da aka ce mutu amma ku sani mu mun san rashin lafiyar rigirgi tun shekara 2 baya da ta wuce lokacin da rigirgi izo gidana a cikin farkon rashin lafiya na fahimci ba shi da lafiya amma alkunya ina so in tambaye shi sai na ji nauyi ni na ga shehu Allah ya ilmantar da ni ba shi da lafiya amma ina jin nauyi na shiga damuwa menene wannan matsala to amma na duba na ga rigirgi mutum ne na al'umma mutum ne na mutane ba wanda rigirgi bai tara ba wata illaha akwai kokarin da ake akwai rana da aka yi maulidin ƙasa a Kano ran da aka zo nan muka hau mota muka yi zagaye a wannan rana bayan muna cikin zagayen nan sai shehu ya gaya min ya gaji na ce haba shehu ni da na fika shekaru ban gaji ba amma kai ka ce ka gaji ga shauƙi na al'umma sai ya raɗa ni sai ce ai ba da lafiya ne na ce baka da lafiya shehu ya ce wallahi ba da lafiya sai muka yi fakin a mota muka koma ƙasa muka dawo gida an shi rigirgi wani mutum ne na daban kuma wanda duk ka ji tare da rigirgi to kai masa shaida wannan mutumin da Allah ne mutuwa irin su shehu Dahir Bauchi babban bala'i ne saboda samun wanda zai mai da wannan gurbin shine aiki don haka muna fata wannan manya-manyan karamomi nashi za ku rike ku dinga aiki da shi kuma ana yada wannan karamomi nasa ga dukkan sansa na duniya domin duniyar musulunci ta amfana kuma kar ku manta shehu mutum ne mai yawan addu'a dare da rana shehu mutum ne mai yawan ijtihadi dare da rana haka in za mu tafiya da shehu sai an yi addu'a ko fita unguwa za mu da shehu sai an yi addu'a kafin a fita ita addu'a takobi ce na mumini inji Allah. Wato idan kun ji daɗin wannan bidiyon to ku tuna ba ku kaɗai bane ku sa a ranku haka idan kuka yi like share na bidiyon ya tafi zuwa wasu suka amfana to kamar kun yi sadaqatul jariya ne yawancin ku ba su san haka ba ku san wannan ba